To jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a shafinmu mai suna Shagalin Kowa TV. Kamar yadda muke kawo muku shirye-shirye masu matukar ilmantarwa, faɗakarwa gami da nishaɗantarwa. To a yau ma mun zo muku da wani sirri, sirrin da ke tattare da dabino da ganyen magarya, hanya mafi sauki da za ka magance duk wani cuta da ke damunka. Kamar haka, abu na farko da ganyen magarya yake yi, yana maganin cututtukar fata. Idan ka kasance kana tare da wani ci kuraje ko kuma tautau ko kuma makenkyaro da sauransu, za ka samu ƴaƴan ganyen magarya, ka busar da ganyen. Idan ya bushe, sai ka daka shi ka tankaɗe, ka samu zumanka, ainihin original zuma wanda babu haɗi ko kuma babu mix. Sai ka haɗa ka gauraya da wannan ganyen magaryan. Bayan ka gauraya, ka tabbatar cewa sun gaurayi da kyau. Sai ka samu wani kofi mai kyau ka zuba a ciki. A duk lokacin da ka yi wanka, sai ka dinga shafa ma wannan wajen ciwon. Insha Allahu, za ka samu waraka da ikon Allah. Abu na biyu shine maganin gajiya. A bisa kwaramniya ko kuma zirga-zirganmu na neman abinci, mukan fuskanci gajiya, wani lokaci har da ciwon jiki. Kai, a wani lokaci ma, idan gari ya waye, sai kaga da ƙyar muke tashi daga bacci. A nan, sai mu ce ga albishir ga masu fama da irin wannan matsalan. Don kuwa, amfani da ganyen magarya shine mafita. Yadda mutum zai sarrafa ganyen shine, ya samu garin ganyen magaryansa mai kyau, sai ya gauraya shiru cikin ruwan zafi, sai ya sha. Da sannu, zai nema gajiyan ya rasa, kuma jikin shi ya yi garau. Abu na huɗu, maganin gyamban ciki, wato ma'ana ulcer. Masana sun gano yadda magarya ke maganin gyamban ciki, wato ma'ana ulcer. Kuma kowa zai iya haɗa maganin cikin sauƙi. Yadda mutum zai yi shine, bayan mutum ya samu garin magaryarsa mai kyau, sai ya haɗa shi da zuma ko kuma madara, sai ya dinga sha. Insha Allahu, za a samu waraka. Abu na biyar shine ƙarawa mata sha'awa wajen jima'i. A wani lokaci, mata sukan iya samun kansu a cikin wani yanayi na sha'awar jima'i, da mai gida na ja baya gare su. To, duk mai fama da irin wannan matsala, uwar gida ce ke ko kuma amarya, sai ki samu ganyen magaryanki, sai ki dafa shi sosai. Idan har kin tabbatar cewa ya dahu sosai, sai ki adana abinki, sai ki ɗan dinga yin tsarki da shi. A wannan lokacin, ba sai kin daka shi ya yi laushi ba. Abu na gaba shine, sai ta samu garin, ki ringa haɗa shi da madara kina sha. Cikin yardan Ubangiji, za ki yi mamakin yadda sha'awa za ta dawo. Abu na shida shine matsalolin ciki. Ga mutane da ke fama da matsalolin ciki, ko kuma kumewar ciki, ko kuma zafin ciki, to za a yi amfani da ganyen magarya domin samun afuwa. Yadda mutum zai sarrafa shi shine, ya samu ganyen magaryansa, ya tsaftace shi, sai ya dafa shi, ya bar shi ya huce, ya zama lumlum kamar ruwan shayi. Sai ya ringa sha rabin ƙaramin kofi safe da yamma. Insha Allahu, za a samu waraka cikin ƙanƙanin lokaci. To jama'a,
kun ji kaɗan daga cikin amfanin ganyen magarya. Nan ba da daɗewa ba, za mu kawo muku wani shiri mai matuƙar amfani domin samun kiwon lafiya. Ku sani cewa sai da lafiya akan yin komai. Idan baka da lafiya, ka zama hoto. Don haka, ku kula da lafiyanku domin samun tsawon rayuwa. Duk da dai cewa mun sani, mutum ba zai taɓa wuce adadin shekarun da Allah subhanahu wa ta'ala ya yanka mai ba. To amma, ka kiyaye lafiyanka domin jin daɗin rayuwanka. Wanda ya gabatar muku da wannan shirin, ni ne naku, Ibrahim Justice, mai taimako, ku huta lafiya. Sai kun ji mu nan ba da daɗewa ba.